bakin munafiki. Ba inda zaka je kana kallo na kana mimimi da ido. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da su. Yawwa. Kai ne a gida. Wai lafiya na kirtsa shi kamar wani barawo? Cewa zai tafi kallon dambe. Kuma na gani ce abokiyar yin damben nasa. Ko ba haka ba? Wannan gaskiya ne. Bai kamata ya fita ko ina ba. Indai ba son zuciya zai yi ba. Ka tsaya kana kallo na. Kana jin me muke faɗa. Tashi ka dau tsintsiya ka je ka min shara. Kana mimimi da baki. Haba uwar gida. Yanzu fa daga kin share gidan ba. Yanzu na share maimaitawa za ka yi. Ka tashi ka je ka share mini. Ko ba za ka tashi ba ne? Ba dole ba, tunda kin zama uwata. Na gama sharar. In ka gama sharar sai me? Ka tashi ka je ka janyo ruwa a rijiya ka yayyafa a wurin saboda bana son kura ta dinga tashi. Na ga garin nan fa na damuna ne. Ai na fi ka sani ko ba za ka bi umarni na bane. Na isa na ce ba zan yi ba. Ni da na rako maza duniya. Amma fa gaskiya kin sa miji. Sai dai wani hanzari guda ɗaya. Wani irin hanzari ne faɗi mu ji. Wato matar da zai ƙara ta biyu. Ta masa alƙawari guda biyu. Wani irin alƙawari ne faɗi mu ji. A'a. Ki bari ya faɗi bakinsa dan zai fi kyau. Mati! Mati! Ya kanan zo nan! Ashe dama kai bakin munafiki ne ban sani ba? Ina zaune da kai da zuciya ɗaya, kana zaune da ni da zuciya biyu? To faɗa min matar da zaka aura wani alƙawari ta maka. To, na farko ta man alƙawari. Ta ce za ta riƙa yi man wanki. Duk da dai ba haramun bane ba. Da me kuma? Kuma ta ce har in muka auren nan za ta riƙa yi man wanka. Wallahi baka isa ba bakin munafiki. Wankin da wankan daga yanzu ni zan dinka yi maka. Wai shin ma ka yi wankan ko baka yi ba? Wani irin wanka? Ke da kika ce kada in sake taɓa maki botiki. Ni yau sati na ma biyu ban yi wanka ba ma. Ai na ga ma rigar nan ta jikinka ta yi dotti. Don haka ma cire kayan ka shige mu je in maka wanka.